ƙurrata aini hasken idaniya ba. Hello baby. Hello ƙurrata aini. Na'am. Na ga aikin kira ni lokacin da baki saba kira na ba. Wallahi baby matsala aka samu, ina makociyar nan tamu anti Jamila to ita ta aike ni da 5,000 in je in mata siyayya. Wallahi aka samu akasi baby, ina cikin tafiya sai kuɗin suka faɗi. To ƙarshen maganar ma baby har police station aka kai ni. Police station fa? Ta ce wallahi idan ba a biya ta kuɗin ta ba a nan zan kwana. Ita anti Jamila? Wallahi ita dai ta makociyar nan tamu. Wallahi baby sai dai bari wata tsiyan ma sai dare yayi a wannan police station. In kai ka ji sauro kuwa ina ga dare yayi. Dan Allah baby ka taimaka, ina san kana so na. Ita din banza ita din wofi. Ki ga mata ta Allah ba ta taba wallahi. Ki bari ki rabu da ita, akwai wani magani ko da ake sayarwa mai mugun ta da Allah. Zan siyo shinkawa miki. Wallahi idan aka kunna sauro sai cije ki ba. Saboda maganin sauran yana da mugun kyau. Zan kawo miki. Ayo. Maganin sauro. Ashe shi ma wannan matsihacin ne, kwara kawai in fita in je in samu kuɗin nan. Ya hauka ake yi 5,000 nan ce. 5,000 ai ba ta wasa da yaro. Shege dan gidan maman Iyabo.